An shigo? Yayi. Me kaka? Dama mai gidana ne. Yana sa na aiki amma baya bani abinci. Baya baka abinci? Hai! Hannu aka sama. Topah. Dan kukuduwa. Hai! Dan kukuduwa ne sama hannu. Yanzu zan baka sharuɗa guda 3. Da zarar ka kare guda 1. Na'am. To aikin kai babu shi. Na'am. Hai! Za ka samu kobotan jaki. Da kafa sauro. Kuma kafa sauron mata hannun hagu. Sannan kuma za ka je gidan tururuwa. Za ka kai mata dawa guda 1. Yai! Ka aminta? To wannan abu, boka. Din mai sauƙi ne a tura almutsudai su je su ɗauko. To shi kenan bara mu gani. Yawwa. Hai! Subhanallahi Sanu. To za a je. Yawwa. Aiki zai yi. Yawwa. Amma kuma kudin abin da za ka bayar. Na aike. Yaya? Za ka ba da 500,000. In an gama dai. To a biya. A tafi da baya da baya.